Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Insha Allah zan yi video comprehensive akan yadda za ka yi registration ɗin katin zaɓe, ka yi ma kanka, ka yi ma ƙannenka da 'yan uwa da abokan arziki. Insha Allah wannan video na nuna mai na me ke. Da farko za ka zo ka hau kan Chrome ko wani browser ɗinka, don da farko sai ka fara yin registration da su wannan farfajiya da za ta baka dama da za ka yi wannan abu. Idan kawo kan Chrome ɗinka za ka jira shi ya buɗe. Idan ya buɗe, abinda za ka yi na gaba shine za ka rubuta INEC registration. Gashi nan, in bai fito maka ba misali INEC voters registration, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi da red zai nuna maka interface ɗin nan. Da ya nuna maka wannan interface ɗin, ga inda za ka hau na biyun nan, wannan guri gashi nan shine za ka hau shi, portal ɗinsu kenan za ka hau. Da farko sai ka fara yin registration ɗinsu. Idan ya buɗo maka ga inda aka sa get started, sai ka shiga. Idan ka shiga get started ɗin nan sai ka yi scrolling down, ga wani gurin da aka sa ma start registration, shine ke baka damar da za ka register. Yanzu da farko baka da account, in kana da account za ka shiga da email ɗinka da password ɗinka, sai baka dama da za ka ci gaba da yi ma mutane register. In baka da shi kuma za ka dawo nan ƙasa ka rubuta sunanka new portal, sai ka zama new, tunda kai new user ne. Misali gashi nan na rubuta sunana Berun Ismail, lambar waya sa 80 84 35 19, duk da ba wani code za a tura a lambar ba. Yawwa, sai email bari yi amfani da Ismail Berun, zan sa email ɗin. Za ka sa email ɗinka sai ka ƙara confirming ɗin wannan email ɗin da ka sa. Yawwa gashi nan, saboda za su tura maka da code a wannan email ɗin, sai kuma ka zaɓi password ɗin da ka san ba za ka manta ba. Misali bari mu sa star hash 080 star hash misali. Za ka zaɓi strong password wanda ka san ba za ka manta ba. Alhamdulillah mun yi creative. Sai ka zo nan sama da aka sa save, in ya nuna maka kai saving. To yanzu baka isa ka fara aiki da abun ba sai ka tafi kan email ɗin nan naka da ka sa, saboda za ka je kai confirming ɗin shi. Yin confirming ɗin shi da za ka yi shine zai baka daman yin registration. Yanzu bari mu je kan email ɗinmu. Gashi nan mun hau kan email ɗinmu, muna jiran wannan sako daga INEC ta turo mana shi. Bari mu ɗan yi scrolling, saboda wannan email ɗin ne muke sa ran za su turo mana da wannan confirmation ɗin. Yawwa alhamdulillahi gashi nan sun turo mana da wannan abun, sai mu shiga mu taɓa shi. Idan ka taɓa shi, gashi nan ya nuna maka menene Jabiru Ismail, thank you for registering an account on the INEC. Ka yi register account da INEC wanda za ta baka daman da za ka rika mutane registration kaza kaza kaza. To yanzu abin da za ka yi, inda za a yi verifying ne kafin ka fara yi, ka taɓa nan inda wannan bulin yake, nan za mu ɗan taɓa, sai mu taɓa shi. Idan ka taɓa shi za ka jira su da kansu za su tabbatar maka da cewa wannan abin da ka yi na registration ɗin ya riga ya yi. Gashi nan alhamdulillah ya ce maka your account is now verified, please log in to continue. To yanzu abu na biyu da za ka yi, tunda ka riga ka yi registration, za ka yi login. Wanda za ka yi login gashi nan ma sun mana saving ɗin shi, in ba su saving ba ka rubuta shi, ka rubuta wannan password ɗin naka. Yanzu zan taɓa shi. Yawwa gashi nan, ban san bidiyon ya tso, gashi nan har ya kai minti 3. Ka gani you don't have any application. Duk wanda kama registration zai rika zuwa yana tattara su a nan wajen. Yanzu abin da za ka yi na biyu shine za ka shiga nan da aka ta start registration. Za ka shiga start registration. Idan ka shiga start registration zai baka information. Ina ga zan yanke bidiyon nan saboda kada ya tsawo. A bidiyo na gaba in Allah ya zan ci gaba da yadda za ka yi register da komai da komai.